ne musamman ga 'ya'ya mata. Shirin Rangida wanda yake da tarin haƙi mai nauyi. Ina Rangida in aka ce gidan ba iyaye mata, iyaye maza jigo ne musamman ga 'ya'ya mata. Shirin Rangida wanda yake da tarin haƙi mai nauyi. Ina Rangida in aka ce gidan ba iyaye mata, iyaye maza jigo ne musamman ga 'ya'ya mata. Shirin Rangida wanda yake da tarin haƙi mai nauyi. Ina Rangida in aka ce gida babu mata, ina mafita in muka rasa gata wa mata. Akwai matsala in muka dinga muzanta mata. Mu yi hatara kar mu sake mu ɗaukar sada mai nauyi. Ina Rangida in aka ce gidan ba iyaye mata, iyaye maza jigo ne musamman ga 'ya'ya mata. Shirin Rangida wanda yake da tarin haƙi mai nauyi. Ga dukan gida akwai masu rusa shi wasu ta dashi. Uban ko uwa dole a samu ɗaya mai yawan ban haushi. Ku san haƙuri juna yin kun zami waren rashi. Domin tarbiyyar 'ya'ya duk abin da kun kai shi za su yi koyi. Ina Rangida in aka ce gidan ba iyaye mata, iyaye maza jigo ne musamman ga 'ya'ya mata. Shirin Rangida wanda yake da tarin haƙi mai nauyi. A tsarin gida uba tushiyar tsakiya ne mun san. Da yaran kwafa sai kaga ya wuce har da sauran rassan. Idan bai gida sai da an kaso za a yaushe ya san. Kowa ya yi da ce akwai shi da ba shi muddin ya ce sai an yi. Ina Rangida in aka ce gidan ba iyaye mata, iyaye maza jigo ne musamman ga 'ya'ya mata. Shirin Rangida wanda yake da tarin haƙi mai nauyi. Rabin Rangida uwa ita ce wasiya mai kaifi. Mu duba sarai da nema wa 'ya'ya uwar gari ya fi. Idan ba uwa ba 'ya'ya mu yau nazari mai zurfi. Ashe dai uwa ruwa biyu ce na zafi da kuma mai sanyi. Ina Rangida in aka ce gidan ba iyaye mata, iyaye maza jigo ne musamman ga 'ya'ya mata. Shirin Rangida wanda yake da tarin haƙi mai nauyi. Muna da gani yadda suke ta fama da mu 'ya'ya gurin ƙoƙari koyaushe su lorar da mu kan hanya. Da daɗi da ba bu haka dai suke faɗi tashi da muya. Mu dage kwarai mu dinga yi musu abin da za ya sa su ji sanyi. Ina Rangida in aka ce gidan ba iyaye mata, iyaye maza jigo ne musamman ga 'ya'ya mata. Shirin Rangida wanda yake da tarin haƙi mai nauyi. Ina Rangida in aka ce gidan ba iyaye mata, iyaye maza jigo ne musamman ga 'ya'ya mata. Shirin Rangida wanda yake da tarin haƙi mai nauyi. Ina